Aku kenan, Prince Idris, Tani Boy, the young celebrity. Da ke nishadantar da ku bi shi ku sha mamaki, ku bi Prince Idris, Timing Boy, the young celebrity. AY on the beat. Auren nan Allah ne ya haɗa ku. Auren nan Allah ne ya haɗa ku. Ango Hosiya, Amarya Patricia. Ango Hosiya, Amarya Patricia. Babu mai raba ku, shi ne ya haɗa ku. Allah ne ya haɗa ku. Babu mai raba ku, shi ne ya haɗa ku. Allah ne ya haɗa ku. Auren nan, ni na duba rayuwa. Nothing is easy, everything complex. This life they worry me, but marriage is new life. For those that are capable, and those that are able. Now you are capable,